مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم. مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم من جغبا. مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم. مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم من جغبا. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah mun roƙe ka ƙarasa mana albarka. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah mun roƙe ka ƙarasa mana albarka. Bismillah Allah zan sa sarkina shi san baya san shirka. Allah ka ƙara salati mai yawa kan rasula bibinka. Manzan da ya rage ni garan kuna baya shirka. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah mun roƙe ka ƙarasa mana albarka. shi ilimi alkhairi ne mai dacewa. har ka neme shi a rayuwa ba taɓewa. za ka zama abin ƙauna ga al'umma har za'in uwa. ilimi alkhairi wata ran zai maka garkuwa. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. ina nike mu ɗalibai mu dinga laddabi da biyayya. haƙuri mi ilimi shi ne haske na duniya. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah mun roƙe ka ƙarasa mana albarka. Sheikh Ja'far Mahmud Adam. ولقد سعينا في السماء وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من سبق وأورثنا فيها من كل شيء وجعلنا لهم فيها معايشة ولنسكنها من وإن من شيء إلا عندنا kayan karatun kaɗan jakatun makaranta kada kai latti. dan ilimi sai ba hankali aljini bai sallatti. makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam. mun roƙe ka ƙarasa mana albarka. madarasatuna Sheikh Ja'far Mahmud Adam. madarasatuna Sheikh Ja'far. madarasatuna Sheikh Ja'far Mahmud Adam. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم
Allah ka ƙara salati mai yawa ga Rasul habibinka manzon da ya daidace ni ga rabbuna baya shirka makarantar mu a bar sammu sai kai haƙuri da juriya kare da ka zamto ko mai fushi wata ran kai ne da dariya mi haƙuri mi ilimi shine haske na duniya makarantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam سبحانك عنا تكون مع الساجدين قال لم أكن أسجد لبشر خلقته من صلصال قال فاخرج منها فإنك فإن عليك اللعنة قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط kayan karatun ka ɗau jaka ta yi makaranta kar kai datti dan ilimi sai ku an yi haƙuri an jure bai sallatti karantar mu a bar sammu Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka karasa mana albarka shi ilimi alkhairi ne mai za kai dacewa inde har ka neme shi a rayuwa ba ta ɗewa
dan ilimi alkhairi ne wataran zai maka garkuwa malaman makarantar mu rabbi Allah albarka kwarai kwasin jajurce suna kula kan ba shakka gurin kwa yara ilimi samsam karfi yo shakka a gaida ku malaman mu Allah sa albarka makarantar mu a barsan mu Sheikh Ja'far Mahmud Adam sa mana albarka Sheikh Ja'far Mahmud duk da kan zan kara kiran mu ɗalibai da tsafta mu wanke kayan musu yi fes fes ilimin ya inganta mu wanke kayan musu yi fes fes ilimin ya inganta karantar mu a bar saman Sheikh Ja'far Mahmud Adam yanzu ka ji kyauta makaranta ba latti kare da kayar da abu lali kafin a ce ma kayyatti kayan karatun ka ɗau jaka ta yi makaranta ba latti dan ilimi sai ba alƙalmi bai san hatti karantar mu a wani sabo Sheikh Ja'far Mahmud Adam karantar mu a wani sabo Sheikh Ja'far Sheikh Ja'far Mahmud Adam mun ci gaba a karantar mu a barisan mu Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah mun roƙe ka ka ƙarasa mana albarka a karantar mu a barisan mu Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah mun roƙe ka ka ƙarasa mana albarka bismillah Allah ya sa sarki da samsam baya san shirka Allah ka ƙara salati mai yawa kar rasul habibunka manzan da ya rarrace ne garan kuna ya shirka karanta ya amsa su Sheikh Ja'far Mahmud Adam shi ilimi alkhairi ilimi shine haske
jajirce suna kula kan ba shakka wurin ko ba yara ilimi samsam karkwiyo shakka a gaida ku malaman mu Allah sa albarka makarantar mu a basan ولا تحزن عليهم واصبر كما أقرب وقل إني على النبي فما أنزلنا على مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم من تجبا مدرستنا شيخ جعفر محمود آدم مدرستنا